an kore ni daga gidanmu, an kwace matata, an bai wani banza wanda ba ma kani na bane, raino ne aka kashi gidan nan, ka ganshi nan wani dan takuraren yaro da kasan kutu an kashi, wai shine finin muhimmanci a gidan nan, fi sabilillah wannan cin mutunci har yaya duk mu ba wani yaro uwa kutu, dama tun da na ganshi kwalkwale da kasan dan kwakwa, duk wannan yaron ba dan arziki bane. Sunana Hannafi Rabilu Musa dan Ibro, ni jarumi ne a masana'antar Kannywood kuma na bangaren wasan barkwanci, kuma magajin Rabilu Musa dan Ibro. To ni dai wannan al'amari shiga ta cikinsa zan ce ƙwarin gwiwa ta gidanmu ne, saboda dama mu a wajen mahaifinmu mu 19 ne, kuma ni na 5 ne a cikin 'ya'yansa. To amma kuma ikon Allah ba wanda ya kama da shi in ba ni ba, kuma bayan su duk inda zan je in dai na je sai na ji an ce Allah ya ji kan mahaifinka, Allah ya ji kan Rabilu Musa dan Ibro. A ina an sare kaya, amma kaya ta fara tobuwa ga ta ma ta yi wayo. Ni yanzu ayi ruwa biyu ne, ga zamani zan tafi da shi yadda yake tafiya, ga kuma zan dauki salansa na baya, saboda dama ai na yi alkawari ne zan cika al'umma burin su na sun yi rashin comedian wanda yake nishadantar da su, to ba su yi bane, amma zan ci gaba da wancan na zamanin nasa kuma dauki nawa na zamanin dora da tafi da ruwa biyu. Wannan aini a kodayaushe ni nasara ƙara ganin ta nake, kuma jama'a sun karɓu sun kuma fara sanin cewa ni fa ni ɗan gidan Rabilu Musa Ibro ne, kuma sannan ta inda na san cewa sun karɓu da wannan abu da nake yi, duk inda na je zaki ji ana cewa Allah ji kan mahaifinka, Allah ji kan mahaifinka, ubangiji Allah ya taimaka maka a cikin wannan harkar, Allah ya sa ma ka zo ka fi shi, ba ma kai kwatankwacin sa ba, saboda mu ai mun ji daɗi da mun rasa wani, to amma kuma yanzu ga wani ya dawo. Duk inda naje ina samun wannan maganganu na Allah ya ji kan mahaifinka, kai kuma Allah ya taimaka maka a cikin wannan harkar da kake yi. Duk cikin 'ya'yan mahaifina mu 19 ne, maza 10 mata 9, ni na 5 ne a ciki, kaf ciki gabaki ɗaya mu ba wanda ya wannan gadon in ba ni ba. Akwai dai wanda zaki gansa a waje suna cewa su ƴaƴan wane ne ko waye, wasu danganta sunansa suke da na mahaifina, sai a dinga ganin cewa a wancan fa ko wance ƴaƴan wane ne, to kuma ba ƴaƴansa bane ba. Amma kaf cikin ƴaƴan murgaye Rabilu Musa dan Ibro ni ne kadai na gaje shi, kuma a yanzu haka ni dai ban taba ji ba ko kuma ban ga alamu na cewa ga wani a cikin kanuna ko yayuna yana so ya shiga wannan harkar ba, ni kadai nake yin ta. To buri ya fara cika, ni buri na shine gaskiya in zo kamar yadda al'umman ma suke cewa Allah ya saka mahaifinka, to ni buri na ma in zo in fi shi, saboda in fi shi ma yadda yake ba su nishadi, yake nishadantar da su. Buri na kenan a koda yaushe ya za a yi gana nishadantar da al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, koda yaushe buri na kenan. Kuma ya za a yi duk wani abu da aka bani na yi in ga na yi shi, na ma huce yadda ake tunanin za a yi din, na huce yadda ake tunanin kwatankwacin yadda ake tunani. Yanzu fina-finai na yi su wasu da dama, akwai fim da na farko wanda bai fara fita bare, amma hotunansa kan sun yawo sosai, gidan dambe wanda ni da Sa'abala muke dambe nake kada su, suna nan da dama, wanda ni shine fim ina na farko, gidan dambe. Ga shakundum da nake, shakundum ne ma ba fiye gane ne wanda nake fitowa a mai gari, an nana min wani gashi a nan, su gidan hada-hada su waye da waye, amma duk kai ina da fina-finai da dama fa. Akwai wanda na fito ma a mai gadi, zo mu zauna, kalubale to wasu kananu ne, amma kalubale na kai ga ba da wani kalubale tun da na zo harkar nan da wanda na fuskance shi, dai zan yi tafiyar nesan gaji a mota, ita ce kalubale na. Nasara muna fuskanta ta ko da yaushe, saboda ba ma mu jima a harkar ba, amma kuma abinda muke samu gaskiya ya huce tunanin wasu, ko kuma in ce sunan da ne da kuma inda zaka je a dinga cewa ga wani can na fi wani wanda ya jima yana wannan harkar, to kin ga wannan nasarori ne a cikinsa, alhamdulillah. Za mu hana asibiti su ba da maganin mura, mu shanye shi, kaga irin wannan. Da kuma nasu wanda yake bayani akan cewa irin wata magana ce dai aka yanke, amma kuma a yanzu
in ka kalle ta abin da yake faruwa a yanzu wanda yake cewa me yake kasa ta ne ba rashin aiki ba ne yau za a yaye dan makaranta gobe za a yaye dan makaranta to mun haɗu mun yawa kowa da takardunsa aiki ma in ba dan wani ba kowa ne ya turo ka ba lalle a ɗauke ka ba